Wannan ita ce bishiyar sahabi mai babban tarihi a addinin Musulunci. Tarihin wannan bishiya mai albarka wadda masana tarihin musulunci suka ce ta kai shekaru 500 ya faro tun zamanin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda har ya zuwa wannan lokaci tana nan a raye a yankin arewacin kasar Jordan. Kamar yadda tarihin bishiyar yake, wata rana a lokacin da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana ɗan shekaru 12, suna tafiya cikin ayari tare da kawunsa Abu Talib da sauran al'umma daga Makka zuwa ƙasar Siriya, inda suka biyo ta wani yankin hamada mai tsananin zafi da ke ƙasar Jordan. Yankin ya kasance wani busasshen guri wanda babu alamar wata ni'ima ko bishiyoyi a cikinsa, inda manzon Allah da kawunsa Abu Talib suka rika hangawa ko za su hango wani guri wanda za a ɗan fake zafin rana. Amma iya ganin su ba su ga wata bishiya ko wani gurin fakewa a wannan guri ba. Can sai suka hango wata bishiya wadda babu alamar ganye a jikinta sai busassun rassanta kadai a jikinta. Sai suka nufi wannan bishiya duk da cewa babu wata isasshiyar inuwa a tare da ita, inda suka shiga ƙarƙashinta domin rage zafin rana. Koda suka shiga sai nan take Allah Ubangiji mai yin yadda ya so ya sanya mata ganye a yayin da rassanta suka yiwo ƙasa-ƙasa tamkar lema, inda manzon Allah ya kwanta ya fara bacci a ƙarƙashin wannan inuwa. Ana cikin haka sai ga wani daga cikin malaman addinin Kirista masanin tarihi da ke cikin littafin Linjila mai suna Bahira, wanda wannan al'amari ya bashi sha'awa kwarai da gaske, musamman ma bisa la'akari da yayi da wani alamun gajimare da ya gani yana yi wa ayarin wata inuwa a lokacin da suke tafiya. Sai ya matsa kusa ya bayyana wa Abu Talib cewa tun da yake bai taba ganin wani mutum wanda ya je karkashin wannan bishiya ba, bare ma har ya kwanta ya bacci a karkashinta, inda ya tambaya cewa ko wane ne wannan yaro da ke bacci a karkashin wannan bishiya. Abu Talib ya ce masa sunansa Muhammad. Sai Bahira ya sake tambayarsa menene sunan mahaifinsa, inda Abu Talib ya ce masa sunan mahaifinsa Abdullahi. Bahira ya sake tambaya menene sunan mahaifiyarsa. Abu Talib ya ce masa sunanta Amina. Ko da Bahira ya ji waɗannan amsoshi sai ya tabbatar da dukkanin bayanan da ya karanta a littafin Linjila akan alamun da aka bayyana na annabin ƙarshe wanda zai zamanto jagora kuma shugaba ga al'ummar duniya gaba ɗaya. Sai nan take yayi wa Abu Talib bayani, inda ya ƙara da faɗa masa cewa lallai ka kula da wannan yaro kamar yadda ya kamata, domin tabbas shine annabin ƙarshe wanda aka bayar da labarin zuwansa a cikin littafin Linjila. Har ya zuwa yau dinnan wannan bishiya tana nan raye cikin ni'ima a yankin kasar Jordan, inda aka kewaye ta a matsayin wani gurin tarihi inda al'umma suke kai mata ziyara domin irin albarkar da Allah ya mata. Haka zalika kasancewarta wani guri wanda ya shafi tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan tarihi wanda ya haɗar da wannan bishiya ya nuna wa duniya waɗansu daga cikin ayoyin Ubangiji akan ikonsa na aiwatar da dukkanin abin da ya so akan kowace daga cikin halittunsa. Haka kuma ikonsa na kun fayakun, wato akan dukkanin abin da ya so yakan ce masa ya kasance ya kuma kasance nan take, wato innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Haka zalika Allah Ubangiji shine mai kashewa, shine mai rayawa, hakanan kuma shine mai bayar da kariya da ni'ima ga halittunsa ko da ana cikin yanayi mai tsanani. Idan Allah ya so yana da ikon mayar da bawansa tamkar dutsen da ke cikin ruwa wanda bai san ana fari ba, bai san ana rana ba.